ba za ta tashi tarbe shi ba. Da yawa a cikin ku akwai 'ya'yan da wallahi ba su iya taryen miji ba. Matan da masu shekara 50, 60, 70, 80, 60 da wani abu, 50 da wani 40 da wani abu, waɗannan su suka san in miji ya zo su tashi tare shi. Amma 'ya'yan zamani a'a, tana can sai dai ya zo ya same ta, yana sallama za ta ce ka so mana, ba za ta rishi ba. Da mu mun tashi mun ga cewa iyayenmu in leda bak mahaifinmu ya zo da shi wallahi da gudu suke tashi su karba. Amma ku tambaya 'yan matan wannan zamanin iyayen sun koya musu haka? To ya za a aure ya daɗe? Shi sa zawarawa suka yawa a makarantun islamiyyu. Yarinya karama za ki ganta yar girit da ita, yar fit da ita, shekara nawa da aure, shekara 1 da rabi, ga ɗan ƙaramin jariri kamar kofi a bayanta, wai ita ma wai bazawara ce, wai ta fito wai an suke ta. Da ɗanyantakanta wallahi.